manufar da ta sa Allah ya kirkire ka ya samar da kai ya ajiye ka a bayan ƙasa shine don ka bauta mishi wannan bauta kuma ka kaɗaita shi da wannan bautan shi kaɗansa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita ni da bauta. A hadisin Mu'az ya ce mishi atadari ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah. Ya ce mishi ka san haƙƙin Allah akan bayi kuma ka san haƙƙin bayi akan Allah. Bayi ba su da haƙƙi na cancanta da suka cancanta a wajen Allah, sai dai Allah yakan ba su haƙƙi shi kansa da kansa saboda rahamarsa. Ya ce in kun yi kaza ni kuma haƙƙi ne don muku abu kaza. Mu'azu sai ya ce Allah da manzonsa su ne mafiya sani, sai ya ce mishi haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayi shine bayi su bauta ma Allah shi kadai, kar su yi tarayya da shi a komai. Abu na farko ka kiyaye dalilin halittarka shine don ka bauta ma Allah. Abu na biyu, wannan bautan ana so a keɓanci Allah da ita shi kaɗansa ba tare da wani ya samu wani kaso ko rabo a cikin wannan bautan ba. Inda za mu tsaya a haka, wannan ya ishe ka ka fahimci duk abin da aka shar'anta maka na addini don Allah yake. Allah a cikin alkur'ani yake cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Allah yace ba a fa umurci bayi da addini ba, ba a umurci bayi da su bauta ma Allah ba har sai in za su keɓanci Allah da bautansu shi kaɗansa. Wa ma umiru, Allah ce ba a umurci bayi da su yi addini ba. Wa ma umiru, ba a umurci bayi su bauta ma Allah ba. Wa ma umiru illa liya'budullaha, sai don su bauta ma Allah mukhlisina lahuddin, suna masu keɓantarsa da wannan ibadar da wannan addinin shi kaɗansa. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a farkon suratul zumar Allah yake ce mishi inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi. Allah sai ce mishi fa'budillaha mukhlisan lahuddin, ka bauta ma Allah shi kadai kana mai keɓantarsa da duk abin da za ka yi da sunan addini. Wato mafi munin nadama da bawa zai yi, mafi munin tsayuwa da bawa zai yi a gaba ga Allah ranar alkiyama shine ya yi wani aiki sai ya isa lahira ya samu babu aiki. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Allah ce kuna so in baku labarin wanda yafi kowa asaran buga jiki yayi aiki. Alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, sune waɗanda ayyukan da suke a duniya ya lalace tun a duniya. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, su kuma suna ganin suna kyautata aiki wadda za su amfana. Sai mutum ya tsaya a gaban Allah ya ga babu waɗannan ayyuka. Wato abin da ya kamata kowane musulmi ya sa shi lamba ɗaya a rayuwarsa shine maganan makomarsa. Maganan makomarsa ita lahira za ta zo maka da sauƙi ne, za ta zo maka da daɗi ne, za ta zo maka da alkhairi ne idan ka tsaya ka yi abin da ya dace a nan rayuwar duniya. Ko aikin Allah ka yi aikin, ko Allah ne ya ce a yi aikin, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ya ce a yi, in ba don Allah ka yi ba Allah bai zai biya ka wannan aikin ba ranar alkiyama. Saboda ka duk abin da muke yi da sunan addini, duk abin da muke yi da sunan bauta, duk abin da muke buga jiki muke yi wadda aka ribace shi a gaba ga Allah ranar alkiyama, ka sani wannan abun kadai zai amfane ka ne in ka yi wannan abun don Allah. In ka yi wannan abun don Allah, duk kankantan kaso da wani ya samu, duk kankantan wani kaso da kai wannan ibadar
ko kai wannan aikin don shi to Allah ba zai karbi aikin ba, bayan bai karba ba kuma zai maka ukuba akan yin abun saboda shigar riya ko kuma tarayya da shi da kai akan wannan aiki da kai wadda ake neman lahira da shi. Duk aikin da bawa ya aikata zai amfani aikin ne kawai lokacin da ya sanya ikhlasi a cikin wannan aiki. Ita mutuwa sau ɗaya take zuwa bawa, idan aka zo aka tafi da kai an tafi da kai kenan. Yau waɗanda aka je aka bisne su yau suna kwance a kabarinsu, to yanzu su suna jiran benci ne kawai su ga me zai faru. Ba wadda za a bashi dama ya sake karanta alkur'ani, ba wadda za a bashi dama ya sake sadaka, ba wadda za a sake bashi dama ya yi nafila, azumi ne ko kuma sallah ce. Ba wani wadda duk abin da ka ji ana cewa zai faru in an yi tashin alkiyama yanzu kawai su suna jira ne su ga yaya da su wanye. Kai ne kake da dama na ka gyara abin da ya ɓaci, ka kyautata abin da za ka yi, ka kauce ma abin da zai cutar da kai duniyarka da lahirarka. Amma duk abin da ka san za ka yi ko me, duk abin da ka san za ka yi da sunan addini, wannan abin matukar baka keɓance Allah da shi kadai ba, to kai ma karka sa tsammanin na daga cikin ayyukan da za su amfane ka ranar alkiyama. Ya tabbata a cikin hadisin Muslim, hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyamati alaihi. Annabi ya ce abu na farko, mutum na farko da Allah zai fara zartas da hukunci a kansa ranar alkiyama, annabi ya ce waɗansu mutane uku ne. Za a tara mutane a farfajiyar alkiyama duka, za a yi makowa hisabi, za a yi makowa kisasi, za a yi duk abin da za a yi wa bayi. Annabi ya ce akwai waɗansu mutane guda uku da su ake launching jahannama a ranar alkiyama. Waɗannan mutane uku dukkansu aikinsu na alaƙa da riya ne. Annabi ya ce inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyamati alaihi, farkon mutum da za a fara hukuncin jahannama da shi a ranar alkiyama rajulun istushhida. Annabi ya ce wani mutum ne da ya yi shahada, shi agun yaƙi ya mutu, agun yaƙi ya mutu, agun yaƙi ya mutu. Fa'utiya bihi, sai a fito da shi a tsaye da shi a gaba ga Allah ranar alkiyama. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah zai tunasar da shi dukkan ni'imomin da ya mishi. Dama ya ce thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Duk ni'imar da Allah ya maka, ba wata kaza da zaka ci ta banza, ba wani lemo da zaka sha na banza, ba wani AC da zaka sha na banza. Duk wata ni'ima da Allah ya maka, Allah sai ya tambaye ka akan wannan ni'imar. Wannan mutum agun yaƙi ya mutu wajen daga kalmar Allah, to sai a fito da shi a tsaye da shi a gaba ga Allah. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah zai tunasar da shi ni'imomin da ya mishi, ya ba shi lafiya, ya mishi kaza, ya mishi kaza, duka Allah ya tunasar da shi. Fa'arrafaha, annabi ya ce kuma duka zai tabbatar a gaban Allah. Allah kamun wannan ni'ima. Kala sai ya ce mishi fama amilta fiya, to me kai da wannan ni'ima da na maka? Kala sai ya ce qataltu fika hatta qutilt. Zai ce Allah, wannan lafiya da jarumta da ka bani, Allah na yaƙi ne don kai, shine qataltu fika. Allah na yaƙi ne don kai, don daga kalmarka, hatta qutilt, har aka kashe ni. Kala kadhabta, Allah sai ce mishi ƙarya kake, walakin naka qatalta, kayi wannan yakin ne liyuqal, domin a ce huwa jari, wani jarumi ne, sadauki ne. Dalilin da ya sa kai yakin kenan. Duk abin da muke yi a nan, kai in baka san me nake ciki ba, ni ban san abin da kake ciki ba, Allah ya san me muke ciki. Kala kadhabt,
Allah zai ce mishi ƙarya ne. Walakin naka qatalta liyuqal jari, ka yaƙin ne, ka shiga ne domin a ce ku ne jarumai idan kuka shiga kuna fasa taro. Ba a galaba akan tawagar da kuke cikinta. Faqad qil, a duniya kuma an faɗa, duk inda aka ambaci sunanka sai an ambaci irin jarumtarka. Thumma umira bihi, Allah sai ya yi umarni game da wannan bawa, fasuhiba ala wajhi, sai a ja shi akan fiskarsa hatta ulke finnar, aje a jefa